miliyoyin masoyanmu maza da mata, yara da manya. Wannan tasha tamu muke muku tallanta mai suna Jafar Zaria TV. Wannan Jafar Zaria TV wannan tasha tana kawo mana abubuwa kamar faɗakarwa, wa'azantarwa da nishaɗantarwa. Saboda haka wannan tasha sai ku mana subscribe, sai ku danna mana ƙararrawa. Wannan tasha da kuke gani kallo kyauta ne a cikinta. Masoyanmu mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode. Godiya muke na kowa, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda ya muku bayani, sai ku shiga YouTube channel mai suna Jafar Zaria TV domin nishaɗantarwa da faɗakarwa. Sannan kamar yadda kuke gani muna wajen waƙar Baba Bashir, ma'ana Bashir Sa'idu for Governor Kaduna State 2023 insha Allah.